Yauwa kana ji? Ka tabbatar da cewa an yanke wutan gidan nan don ni wannan abun gabaki daya ne na rasa gane. Yana nuna mana kwamfuta gabaki daya muna bin mai gidan nan bashin wuta. To kai oga ni ranar kiɗa ma ranar da ba kiɗa. Shi yasa nake jin daɗin aikin ka. Na san shi yasa nake ɗaukan ka mu tafi aiki ai. Kai kayi aiki a duti. Babu sauki. Kai yaro kai. A. Yaro me faru? Da kan ke wani wuta. Ai tsoho ka rike. Kana ji? Soko. Soko ina. Soko mana. Dattijo ne wannan baka respect na mahaifi ne. Yanzu da girman bawan Allah nan yana roƙon ka dattijo ne fa shi fa. Ka soko in yaso za mu san da wallahi oga kai hakuri. Ba wanda dai ana ne. Yanzu ina ma magana a matsayin mai gidanka ba za ka ji magana na ba? Malam kana ji malam dan yi hakuri da Allah zan yi mishi kaje je ci zan masa magana. Yanzu kai kana ji soko. Ka soko mana nace maka ko oga. Yanzu ina ma magana ba za ka ji magana na ba? In dai nan ne na yi kyautar. Yanzu ba za ka soko ba? Okay to shikenan mu ga yadda za ka yi ka yanke wutan nan. Sai sun kwana a duniya. No. Insha Allah. To shikenan. Allah sannan ki yake. No ka ji mana dan makare sai tukuna sama. Ina zuwa. Wallahi ba za ka soko ba. In ba sai ka haura saman nan. Wallahi sai ka haura. Ka yanke wutan baby. Waye baby? Wannan ne bebin ka? Okay, kana son ka ce min saboda bebin ka ba za ka yanke amma dattijo baka ga girman sa ba za ka yanke wutan dattijo. Abin nan na dattijo ko? Wato ita wannan kina ji? Wato kana son ka ce ita wannan ta fi mahaifinta kenan a wurin ka? Ba wani magana soyayya. Ka haura na ce ma. Okay. Na zuwa zo. Dan na fahimci kai gaba ki daya kana son ka kwaba min. Wallahi na sallabe sai na sa mai gida ya sakin naka. Wallahi ne ya gaya maka. Ya za ina ma magana in ce maka yanke wutan saboda bawon Allah nan ka soka kar ka yanke wutan bawon Allah nan amma saboda ka kalli mace wai ka ce kuma already zaka ba wani ina ma magana Allah ga wannan bidiyon ya burge ka to kai following sannan kuma kai liking kai share ga ni tare da abokin aiki yawa ma'ana ni ne nan babban yaron Nefa ma yawa mai waka da comedian yes thank you we like you comment